wasu daga cikin hukunce-hukuncen sallah. Malamai sun yi filla-filla da siffar sallah da ta gabata a dunkule, sun cika littattafan fiƙihu da sharhi mai yawa a kanta. Daga cikin abin da suka ce, baya halatta a yanke niyya ana cikin sallah. Wanda duk ya yi niyyar yanke sallah, wato fita daga sallah, to sallarsa ta ɓaci, ya waje bai sake ta sabuwa. Kuma suka tabbatar da cewa duk wanda ya yi niyyar sallah nafila, to baya halatta a mayar da ita sallar farilla alhali yana cikin sallar. Wanda kowa ya yi niyyar sallar farilla shi kadai, sai mutane suka zo masa, to ya halatta ya canza niyyarsa zuwa nafila, ya ƙarasa raka'a 2. Sannan sai ya yi sallama ya yi sallah jam'i tare da mutanen. A ɓangaren karatun Fatiha kuma suka ce wajibi ne akan mai sallah ya karanta ta, ko da kuwa shi mamu ne, kuma a cikin sallar da ake bayyana karatu. Saboda an karɓo daga Ubada ɗan Samit, Allah ya yarda da shi, ya ce, mun kasance a bayan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin sallar asuba, sai manzon Allah ya yi karatu, kuma karatun ya ɓace masa. Da ya gama sallar sai ya ce, wala Allah kuna karatu a bayan limaminku ko? Sai muka ce, haka ne ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, kada ku sake aikata haka, sai dai Fatiha, saboda babu sallah ga wanda bai karanta ba. Bayan gama karanta Fatiha, sunna ne mai sallah ya ce, amin. Liman ne shi ko mamu, ko wanda yake sallah shi kaɗai ne ko jama'a ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin, saboda duk wanda amin ɗin shi ta dace da ta mala'iku, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Karatun zuciya kadai baya wadatarwa a wajen karanta alkur'ani ko kabbarori. Lallai ne sai an yi shi da harshe, alal aƙalli a motsa labba guda 2 yayin karatun. A wajen sujjada malamai sun ce sharaɗi ne sujjadar ta zama akan gabbai 7, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan bawa yayi sujjada sai gabbai 7 su yi sujjada tare da shi, wato fuskarsa da tafukansa 2 da gwiwoyinsa 2 da ƙafafuwansa 2. A tahiya kuma sunna ne a yi nuni da ɗan yatsa, saboda hadisin Wa'il ɗan Hujr, Allah yarda da shi, ya ce, sannan na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ɗaga 'yan yatsansa, sai na gan shi yana motsa ɗan yatsan yana addu'a da shi. A cikin dukkan rukunan sallah malamai sun sharɗanta samun cikakkiyar natsuwa, saboda sallah ba ta inganta in babu ita. Abu Huraira Allah yarda da shi ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga masallaci, sai wani mutum ya shigo ya yi sallah, sannan ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi masa sallama. Sai manzon Allah ya ce, bayan ya mayar masa da sallamar, ko ma ka yi sallah don ba ka yi sallah ba. Sai ya koma ya yi sallar kamar yadda ya yi a baya. Sannan ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙara yi masa sallama. Sai manzon Allah ya ce, wa alaikas salam. Sannan ya ce masa, koma ka yi sallah don kai ba ka yi sallah ba. Har ya yi hakan sau 3. Sai mutumin ya ce wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya wadda tafi wannan kyau ba, ko ya min. Sai manzon Allah ya ce masa, idan ka tashi yin sallah ka yi kabbara, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga gare ka na alƙur'ani, sannan ka yi ruku'u har sai ka nutsu kana mai ruku'un, sannan ka ɗago har sai ka daidaita kana tsaye, sannan ka yi sujada har sai ka nutsu kana sujada, sannan ka ɗago har sai ka nutsu kana zaune. Ka aikata hakan a dukkan sallarka, wato ka aikata haka a dukkanin sallarka gaba ɗaya.